musu da baka. Wata rana kafirai suka taru 'ya'yan kuka, su kawai burinsu in annabi ya kwanta su yanka. Duk sun tara ƙarfin banza manyan 'yan iska, suna dariyar mugunta Ahmadu ba shi ba Makka. Basu san Allah ya ce wa annabi fa sai ka fika, basu san Allah ya ce wa annabi ina ka faina ka, basu san Allah ya ce wa annabi wallahu ya asimuka. Sai ga Jibril ya zo ya ce annabi ka bar Makka. Annabi ya ce ina son Makka gashi zan bar Makka. Abubakar ya ce duk inda ka je annabi zan bi ka. Ali ya ce da annabi ne kuma za na kwana shimfidar ka. Kafirai za su yi zaton kai ne kake kwance a Makka. Annabi ya ce dan uwa Ali maganar ka ba shakka. Ali kwanta a shimfiɗa ta shawarar ka na ɗauka. Ungo kayan ajiya na amana ne Ali ka min bika. Haka Allah ya nufa ni ya garin mu sai na bar Makka. Shugaban kowa, rajin kowa, alfaharin kowa, ramar kowa, hasken kowa, marhaba bika manzon Allah jarin kowa. Waj'alna min bayna aydihim bayan sun gama tibka. Ita ayar annabi ya karanta musu ta warware saƙa. Wa min khalfihim saddan suka kasa yin shegantaka. Fa aghshaynahum fahum la yabsiruna suka makanta duka. Bayan annabi sun yi nisa da rana saka, sai sun ka farfado cikin fushi kun san halin karnuka. Shimfiɗar annabi suka tafi gadan sai aika. Suna ganin Ali suka ce Ali kwanta ma alaika. Kafirai suka ce duk wanda ya kawo annabi da sarka, suka ce za su ba shi kyautar raƙuma mi'atin aka. Jin hakan kowa ya fi zama da shi kwayina su leƙa. Da niyyar su kamo wanda Allah ya ce masa su buka. Tala al-badru alaina min saniyatil wada, wajaba shukru alaina ma da alillahi da. Ayyuhal mab'usu fina jita bil amril muda, jita sharraftal madina marhaban ya khaira da. Kissar hijira ciki akwai farin ciki akwai kuka. Kafirai suka ƙara biyo ma'aiki kowa ya rike wuka. Abubakar ya hango kogon sauri ya ce mu shiga mu duka. Annabi ya ce a ba Aisha mu shige don nutsuwarka. Suna shiga cikin kogon sai gizo-gizo ya zo ya musu saka. An kabuti ya ce a gabana annabi ba ka hallaka. Boka ya kasu kogon sauri ya ce suna cikin zaka. Suka gayyata shege suka ce sun gwanan boka. Bayan kafiran sun tafi sun ka fito suka harraka. Tafiya ce mai nisa kuma ranar babu buraka. Abinda tausayi annabi suka dan tsaya a wata bukka. Wajen tsohuwa mai girki umma ma'abada atika. Lale lale Muhammad dan banu Quraishi, tala al-badru alaina min saniyatil wada, wajaba shukru alaina ma da alillahi da. Ayyuhal mab'uth fina jita bil amril muda,
ku kafiran maka gayan albarka. Yan Madina sun tarbi annabi suna marhaba bika. Dala al-badru alaina wasu har ganga suka duka. Sannan kuma dinawa ƙaunar ku ta samu hauka. Makiyin ku Madinawa da mu da shi ba wata alaka. Rabbi rufa mana asiri da makiyin Madina mu bar harka. Kar ya ci mu wata rana bai san na gida bacin naka. Shugaban kowa, gatan kowa, alfaharin kowa, ramar kowa, hasken kowa, marhaba bika manzon Allah dadin kowa. Daga al-badru alaina min thaniyatil wada, wajaba ash-shukru alaina ma da'a lillahi da. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع. شوقبان قوى طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. راجا قوى وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. الفهر قوى أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. رامر قوى جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع. حسن قوى جئت شرفت المدينة مرحبا يا